fa'idar kitson kura zan baku gami da kitson zaki. Wannan shine kitson kura din, kamar yadda kuke gani, wannan kuma shine kitson zaki. Wayannan idan ka samu asalin fiyo nasu, garanti nasu, to mutum wai dan tsaban asiri, ko da yana kallon cikin timbinka kaman glass, ko da yana zuwa sama ya je sama ya haɗu da jinnu, ya dawo ya shiga ƙarƙashin ƙasa ya haɗu da jinnu, ko da yana haɗawa da kai ko menene, ka san gagara badau, ka san rangwangon, to su ake haɗawa da wannan abin. Kuma ni yau na yi niyya zan ba ku yadda za ku haɗa wannan abin tsakani da Allah. Kafin nan yana da kyau ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, kamar yadda zan taimaka muku kuma ku taimaka mu wanda sharing. Wataƙila kai baka da wannan matsalar, to amma me bi a cikin mutanen da za ka yi wa sharing a samu wani yana da wannan matsalar. Kuka samu kitson kura da na zaki, wannan kamar yadda na faɗa muku, abin da ya rage muku kalilan ne. A samu asalin ɗanyen zuciyan kura, ɗanyensa, a samu gashin goshinsa, gagara ba dau nake faɗa muku, a samu gashin goshinsa. Sa'an nan a samu ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, shi ya fi kowanne ya sauki. A same shi kuma ɗanyensa. Idan aka same shi ɗanyensa ya bushe a inuwa, malam sai ka yi ƙoƙari ka samu man kaɗanya, ko mun ƙarancinsa man kaɗanya ka samu ka ɗiga. Akwai wani shuri da ke fitowa, shuri ne yake fitowa ɗan ƙararrami, wanda idan ka buge shi za ka kalla wasu kamar tsintsiya haka a ciki. Ka ɗauko wa'annan abubuwan su ma ka tara su. Idan ka tara wa'annan abubuwan, abin da ake bukata kai duka wa'annan abubuwan da na faɗa, shi wannan ƙaiƙayi ko ma kan mashekiyar nan idan ya bushe, za ku samu sanya. Kowa ya san sanya. Idan aka samu sanya, shi ma ba mai yawa sosai ba, kuma ana son mai zafi sosai. Ana son mai zafi sosai. Sai a yi ƙoƙari a samu watukun ainihin, in kuka je ko na gidan zu ne ko na ina ne, fitsarin zaki. A haɗa a daka wannan abubuwan, a daka su su daku da kyau, sa'an nan a ƙara ajiye su a inuwa su bushe. Malam ka yi hayaƙi tsawon kwana 7 a duk lokacin da ka fito daga wanka, to insha Allah alfarmar ma'aikin Allah, ba dai mutum ba sai dai Allah, na ba ku sadaka saboda Allah, ku yi sharing al'umma, annabi su karu da shi. Na ba ku wannan abin tsakani da Allah ne. Kar ka kira ni ka ce min ya za a yi, ga yadda za a yi na faɗa a baya. Kar ka kira ni kwata-kwata, ban san bukatan ka kira ni ka ce min ya za a yi. Idan baka gane ba, ka je ka maimaita bidiyon, za ka gane duk abin da ake yi. Yawa kuma ku tabbatar kun nemi abubuwan nan jenun. Yaran mu na da poloko. Yawa a nemi jenun a yi amfani da shi. Allah ya samu dace.